Lamarin fyaɗe a arewacin Najeriya ya zama ruwan dare domin duk wani sako idan ka shiga sai ka ji abin sai ƙara ta'azzara yake yi. A nan wani malami kuma mataimakin shugaban malamai ta Central Primary School da ke Jajere karamar hukumar Fune da ke jihar Yobe mai suna Abubakar Musa ya faɗa hannun jami'an 'yan sanda bisa zarginsa da yi wa ɗalibar yadda kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ASP Dungus Abdulkarim ya bayyana wa tashar WTV. Mataimakin headmaster na wata makaranta da ake kira Jajere Central Primary School a Damagum. Wannan bawan Allah ya kasance malami inda ya samu ɗalibarsa duk da cewa yanzu kasan babu makaranta saboda COVID-19. Ya haɗu da ita a cikin kasuwa tana sai da ruwa inda ya kira ta ya ɗauki ruwa ƙwaya biyu ya yi gaba ya ce ta same shi ta karɓi kuɗin ya kai ta wani kango inda ya amfani da wannan dama ya yi lalata da ita. Yarinyan a nata bayanai ita ta ce wannan na biyu kuma wanda ake tuhuma ya tabbatar da cewa wannan shine aika-aika na biyu. Wannan sako ne ga mutane su sani, mutanen da kullum muke tunanin za su kare 'ya'yansu su ne suke zama masu lalata su. Wannan sako ne muke mikawa saboda kowa ya fahimta a san irin mu'amalan da 'ya'ya suke a makarantu da wurin sana'o'i da dangantakansu. A yanzu haka magana da nake wannan matsala ko kuma kes tana state CID ana bincike a kanta, bayan wannan za mu gabatar da mai laifin nan gaban kotu. Musa Abubakar wanda ake zargin yi wa wannan yarinya fyaɗe bai musanta mummunan laifi da aikata ba, gashi kamar yadda yake cewa. Wannan ita dai wannan yarinyar gaskiya ta taɓa zuwa ta same ni wata juma'a kamar yadda na bayyana wa security, ta ce mun bata naira 100 da ta safiya wata, ni kuma ɗauka in bata. Daga wannan ranar bata sake dawowa gona ba sai wata juma'a na ce goro a gunta na mutala bata karɓa ba, ta tafi ta same ni a tike ta ce bata mutalan ta ɗauki mutalan ta in bata. Dan ba ta san ce to ta ban canji ta tafi da canjin 30 bata ba damu da shi ba. To wannan shine abin da har ya kai wannan abin tsotson ya zo shiga tsakanina da ita, amma ba wai tursasa mata ne ba da yaddarta ko magana cewa wai hukukun karfa na mata ko me a duk ba ɗaya daga ciki. Wannan shine abin na san abin da Allah ya aiko mu. Ina da iyali. Ya kaji a zuciyanka? Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba kuma na kira duk mai wani halin ma gaskiya ya dina. Wannan shine ko abin da na ga. Ganin cewa an ce ba ma karon farko bane wannan. Shi na farkon a ina kai shi. Wannan na gaskiya ba na fara bane dan wannan na fari ta same ni a gidan muka je gidan wata babata muka. Na biyu kuma wannan mun haɗa a kasuwar shanu ne muka je wani gida muka yi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ka ce kana da iyali, haka zalika ta yi kana da 'ya'ya. Ina da. Idan aka yi 'ya'yanka wannan ibtila'i ko kuma abu ya zaka ji? Gaskiya ba ji daɗi ba. To me yasa kai wa 'ya'yan mutane? To ai kamar yadda an gaya maka shi kaddara ta riga fata. To amma me baka sha'awa kai lalata da wannan karamar yarinya? To wannan kamar yadda an gaya maka din shi ka san shi al'amari na rayuwa. Kaga kana tare da shi shine shedan zai iya yaudarar ka bisa wannan abun har ya kai ka wannan ya baro ka. Baka ji tausayin ta ba yanda take da shekaru kaɗan? To haka ne, amma ka san shi abu kamar da an gaya maka din in Allah ubangiji aiko abu zai faru ya faru. Shin wannan abun ba wani boka ne ko wani malamai tsubu da suka ce ake amfani da irin wannan suka? Duk wannan da kake ci baya daga cikin wallahi wannan abu. Ba daga cikin wannan abu. A matsayin ku na malamai wanda ake so ku bai wa 'ya'ya tarbiyya sai gashi kuna yin irin wannan aika-aika. Me zaka ce ga 'yan uwanka malamai saboda irin wannan abun kunya da kai musu? Ina ba su haƙuri akan cewa amma shi ma daga cikin akwai masu irin wannan halin su masu maza masu watsar da wannan halin don ba abu bane rayuwarsu. Ita ma wannan yarinya da aka yi wa fyaɗe mai shekaru 10 da haihuwa wanda malamin su Musa Abubakar ya yi wa fyaɗe ya yi amfani da wasu kalamai na tsoratarwa domin cimma burinsa, gashi kamar yadda take cewa. Ina tallan fiyaja ne, ya ɗau fiyaja na shiga gidan. Ya ce in shigo in karɓi kuɗin. Ina shigowa sai dan ne ya nuna mu ya rufe min baki na ce ne da na faɗa kowa ya kashe ni. Na biyun kuma na je ina talla a tike na je ce in shiga gidan nan na karɓo wa matansa in ka je ni matansa su bani kuɗi na ma ina shiga biyu ne dan ne ya ce na faɗa kowa ya ce ina yi da wasu ni ina koma gida ina kuka na faɗa mama na. To a lokacin da yake danna ki mama kin yi ifu ne ko kuma ya rufe miki baki da gari? Na yi ihu a na biyun ma. Kin yi ifu? Ai na kika san shi wannan magana. Malamin makaranta ne.
A karo na farko da ya miki kin gaya mahaifiyarki ko kuma ba cewa in na faɗa ya yanka ni kuma ban faɗa ba, karo na biyu ne na faɗa mutum. lokacin da yake miki wannan abin ya tsoratar da ke ne ko kuma a'a kuɗin da yake baki ne? Ya tsoratar da ni. Ba da danki ba kenan? Akan cewa zai miki kinki cewa in na ƙi ya yanka ni. Komi al'umman wannan gari za su ce game da wannan malami bisa irin wannan fyaɗe da yake aikatawa? Wannan mutumin da ya wannan aika ana ku binciken ganin ku yan garin ne shine karo na farko ko kuma ya daɗe na irin wannan? Kai shi ka san irin wannan mutum aikinsa ne ma in hukuma bata kama shi ba, kuma in kai baka kama shi ba ka da sai dan zaka bara irin wannan, amma wannan aikinsa kuma wannan din ba ci gaba bane, saboda shi yanzu haka iya da ƴaƴansa wanda in magarba ta ba zai bar su fita ba ma, kuma iya da mata biyu kuma yake mutane wannan aiki. Irin wannan kan shi talla dama zai kawo matsala ai, wa sani da zai kawo matsala dan in ba tallan aina zai ganta, kuma dalilin rufe makaranta ne da ba a zuwa tashar Hausa Top Media. Dan subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Kasance ɗaya daga cikin dubban masoyan wannan tasha mai albarka, sannan kuma ku danna